Kawai ni da na je na dauki mutum kawai ne an buɗe baki. Dan ma yace mu kari canji ko kari canji. Haka na nufin ba zai karbi canji makai ma kenan. Kawai zan kara rai. Wai kuna nufin ba karɓar canji? Ba karɓar canji. Get right out here, man. A zo ka karbi dala. A zo ka karba dala. Na bar ma kawai. Ashe mutanen nan an yi da haka ake atishawa dama suke barin kuɗi? Ba. Dama kuma fa ina da wani bukatu da zan yi in tura gida na kuɗi. Wallahi wannan samu. Domin kuwa kar mu wulakanta, gayu kar mu yau sata. Ya ke man, Iyalin nasu, ya rayuwar take faruwa haka ne? wallahi wannan rayuwa sai a hankali. To Allah samu dace ba komai. Amin. Kowa ya gyara halinsa, in muka gyara za mu ji daɗi. Kowa ya gyara halinsa, insha Allah za mu ji daɗi. Bayani. Ah, 500. Yes. Give me Will you keep quiet? But I go collect the change. I go collect them. You know the coronavirus don't touch the money. If you go touch them, I go collect Oh them. my God, wannan mai yace. Kawai gashi. Bara uba dalla, wannan mai yace.